albishirin ku 'yan mata, Maryam ta yi jarumta, ta ƙare karatunta, yau gida za ta komawa. Sarkin duniya har kiyama shi ne zan yi godewa, shi ya bani dama na yi waƙa sannan da rerawa. Ina godewa Allah domin shi ne min wannan baiwa, a ƙarar lamani tuntuɓan harshe kar in yi kan kowa. Ina hajiya fa Maryama first lady kun ganta san kowa, ta ƙare karatunta yau fa gida can za ta komawa. Ina shi lokaci ya haɗa kuma shi ne zai yi warewa, na kilbatire ba hajiya sannan ku nuna ta. Albishirin ku 'yan mata, Maryam ta yi jarumta, ta ƙare karatunta, yau gida za ta komawa. Ina sauran department Moscow ku fito ku zo kusa, yau murnar farin ciki hajiya nesa ta zo kusa. Jarida ta haɗu bayanai ya rage hajiya ki murmusa, yau ranar ta kici ki duba masoya kun yi shakuwa. Makarantar nasu san barka, dawi su gurin ado ke ce hajiya fa ba shakka. Kin birge ni kin birge kowa, ki shigar ki ba shakka. Ina addu'a Allah ya kare martabar ki yar baiwa. Albishirin ku 'yan mata, Maryam ta yi jarumta, ta ƙare karatunta, yau gida za ta komawa. Ina son zantukan ki muryar ki akwai daɗi a sauraro, ina mai tambura ka doka mini Maryam ce agun taro. Tafiyar ta haɗu ku duba ɗaya bayan ɗaya ta kan tsaro, haƙoran naki ne na duba lalle suke ta haskowa. Irin ta ni na bukata, tafiya ku babu kamar ta, kyawunta ba za a misalta, maƙiyanki su za na hukunta. Ta babu kazanta, Allah guda na shaida, Allahu ya yi halitta.